Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Ya za su yi Allah ya ba mu mutane. Allah ya ba mu mutane. Duk wannan abin da ke gani turka ce ta 'yan adawa. Kuma wallahi ba yadda za su yi da ku. Dole ne mu ɗauki mataki. Babu wanda zai ci kuɗin talaka ya zauna lafiya. Ina tsoro. Idan ba ku yi nasara a kotu ba, what is my fee? How about you, Sugar?